gaji ba da kalar wahalar da na sha ki sani da wata ki da ɗani zan ji muri na ga soyayya. Na faɗa miki na da na miki so ba karya bane ba, yadda nake ji ki zuciyata bayan kaina bane ba, yarda ki amsa duk da na san dai ba lallai bane ba. Ki hakuri ki ji sako na da gake na rufe, yadda gwani na ga aini ne matsayar ki na soyayya. Ni ban gaji ba aikin san na sai ga wata yar magana in kika je ki gida ki tuna hata, bana san rigima amma san ki yare mi hauta, to ke ma ki sani za ya fi kyau mun sasanta. Ni ban